To Allah ya ƙara dawo da ni Madina. Na dawo. Yan uba sai ku mutu. Wancan karin da na zo da azumi aka dinga cewa sai ka koma ni ban ma sai aka na koma ba, asiri kuka mun sa hannu ne, ni ba yanke na bane ba. Na koma Najeriya na fara sai da garin dan wake. To alhamdulillah kun ganni yanzu a jajiye mako, yau na shigo kun ganni a jajiye mako, to ku bani kwana biyu kacal ina cin wannan kaza ce kun ganta ko yadda take bara kanta da kanta, ga kuma mutumi na Alhaji Laman ba, Allahu akbar. Abinci ne in gaya muku, sai wanda kaga dama zaka ci. Abinci ne sai wanda kaga dama zaka ci. Yawwa, serve yourself ne. Yawwa, ina gaya muku. Saboda haka na dawo, yanzu ku kalle ni yadda nake a jajjeme. To ku bani kwana biyu za ku ga na dawo cikin yan uwana. Na koma can cikin ku kun sa sai da garin dan wake nake yi. Duk da dai na zo da garin dan waken fa jama'a. Yawwa mutanen Madina, yanzu haka ina Madina. Na zo da garin dan wake, akwai garin alkama, akwai yaji, alquran, akwai sabaya. Haka duk wanda yake bukata zai iya magana. Na dawo. Alquran na dawo. Dan wanda zai mai da ni kuma wannan kalam. Nan wanda ya sai ce in koma, wai ka koma. Ka dawo Najeriya, ba zan koma, ba zan dawo ba. Ba zan dawo ba. Wallahi ina Madina jama'a. Wallahi tallahi. Kun ga mu ko amma na yace maki. Mu ci mu sha mi hani'an. Billahi allazi. To Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake bukatar garin dan wace ko garin sabaya ko yaji, na zo da shi. Mutanen Madina kan na zo Makka kuma mutanen Makka ina nan tafa gare kun Allah yadda. A hada mu da kitiba. Yawa.